Ka ga fa akwai matsala. To kana ji? Ni fa rabban da a ce na dau caji. Na Allah na ji a takaice dai a bar shi dai a karamar ƙarya. Ina ji na haure shekara 6. Ni dai na taba yau. Na yi bayan gari ta na samu masu tantan. Ko ba komai na shaƙi haƙi. Allah ko na ka dauka. Wato ita harkar nan fa ko? Sai kana yi kana dan waige-waige kana dan dube-dube. Saboda kar a ji kunya. Kana yi yaro na yi. To, ba da maka saboda Allah fa. Bare kuwa. Ka saboda ita Allah ni na aje ko ne. Roka ne yaron gurin ka. Kai! Na mama. Kai! Kaga jairin banza. Kai! Kai, dan ubanka ni kai fa kayar. Ni kaya da tsohonka, wala tsohonka kayar. Ya ka zo abu da bibi. Kai fa sai da bibi. Kana zuwa hannun hakimi zaka ji ba dai. Tashi kan banza ta da duwe. Kai kullun kai. Maza yi gabar, yi gabar, hanyar gida. Allah ya shirye ka roka. Wallahi ka daga ni ba. To, kai, ka ba ta ɗaya da rabi ce da ubanka. Wai ho Allah. Dama hakan da da uba. Wadda kuwa, wannan sai dai kai. In ya ga dama ya ƙara saka, amma ni ba hannu na cikin. Ni ma bari Je ka. Wai ho Allah. Ya ka gani? Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Na sani. Sani. Bari ai zo na kiyo ita yi. Kaga dama ta samu. Ka ba ma na kake samuwa ba nan wallahi. Akwa. Ka ba gare ba. Ai. Kai na ba da jin shayi. Kai, gidan. Baba ashe kai ma kana dan lanjira. Gaye! Me aka lanjara kai? Gaye! Kai! Kai ma baban kai na lanjira. Gago ka gari ma. Kai! Dan ina da tolan filili. Ai baba. Ana gazu. Ga kidan kana ganin kai. Haka fa aka ce. Haka fa aka ce komai za ka yi daidai. Haka fa girma fa. Wallahi girma ya faɗi. Wallahi girma ya faɗi. Wani ya gani. Yi wallahi. Ni fa yanzu ba ba sallah. Kawai ba. Kai! ya gani. Kai, je ka. Nake cewa tsohonka. Je ka, je ka. Je ka. Kawai ka je. Je Ko ka. amana wannan ko Wajen ka taka. amana kawai. Kaga, kai roka. Kai! Idan bayan kone gidan Kai roka, kai! Sauraren nan. na yin Kai in banda kai tantirin. Kai, Kakka ka yadda. san Allah ba za a bashi ba, ma Allah ba za a bashi ba. Ka ciki Kai ba wallahi, Allah ku duka wallahi. Bari ka ba mu guri. wallahi to wallahi Wallahi mu Ta ka dauka kalmar. Mun je ba Kai! ka san Allah. gurin mai Ka gari kai garin mu din. Ya je. Wallahi sai mun da ta arziki da Ka kai je. da maka sau. Duk garin nan kai ni ne bari ladani. ruwana ya kuma maka ne Ka san ko a yanzu ne ake shirin yau sabon limami. wallahi Saboda haka Kai ka aiki na da ki ciki. Kai! Kai shi din ma kana da kana ga ɗebo ba ruwa da kuwa zai ba limamin za ba da ba kuwa zai ba. ba da limamin za Wallahi ba ba da kuwa idan zai ma ba. da ɓirɓa ba ne Kawai. Roka ma kuma Kaga. Mun yi da je ka. mun yadda da ba. ba maza.